الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Allah maɗaukakin sarki cikin ƙudura da irada na tasarrufin lokaci nasa ya kawo mu sabuwar shekarar hijira tafiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444. Bisa wannan munasabar Maulana Shehu Dahir Uthman Bauchi ke farin cikin gayyatar al'ummar musulmi zuwa babban taro na maraba da wannan sabuwar shekarar hijira 1444. A tsari na gudanar da taro akwai gabatar da zikirin Juma'a, saukan karatun Alƙur'ani mai girma, sannan da gabatar da addu'o'in fatan alheri, neman samun lafiya da cikakken zaman lafiya wa ƙasa da al'ummarta. Duk waɗannan Maulana Shehu Dahiru ice a sanar da ku za su gudana a wannan Juma'a 7 ga watan Muharram hijira 1444 daidai da 5 ga watan Agustan shekara ta 2022 a masallacin gidan Maulana Shehu Dahiru Uthman Bauchi da ke kan titin zuwa Gombe a nan Bauchi da karfe 5 na yamma. Ana gayyatar al'ummar musulmi musamman daga ciki manyan malamai da khalifofi da zakirai da almajirai don tarayya da juna a wannan aiki na alkhairi. Sanarwa daga mu'assasatu Shehu Dahir Uthman Bauchi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.